Mr. Prince nawa haɗi da yunga aibin waka. Starring, why they starring ne? Haruna Ahmad ne. Hausa Nanaye, tiran gini tiran zane mun ba da kala ko gabe baye. Fannin fahimtuwa Nanaye ne a kula. Faɗakarwar mu tana zaga duniya yare ko wanne kala gani fadata. Ina nufin Nanaye yaran Hausawa. Lokaci kenan mai ba da damammaki kai dai karka sake ai baka nan. Ka manta lahira kar mata ka rike a dai. Ka dakatar da hakan kafin lokaci ya gure kun ji yan baba. Allah na tare da bawa daure mu yaran Hausawa muna da al'adu da yawa. Mu yaran Hausawa ɗabi'un mu abin sha'awa. Kar kai karamin hange akwai dattawa da yawa. Mai waƙan Nanaye yau gane ina Hausa Nanaye. Alfaharin Hausawa muke ba da kala ita Nanaye. Tasiri daɗi ne sa har ai kwalla. Faɗakarwa ne a cikin Nanaye mai ratsa jini a jika. Ni ɗan Nanaye yau gashi na rap dan kare shafin na ɗauka. Rexin Pist ko wani Mr. Freeze ne suka ce Hausa hip hop ci na iya zanyi. Hip hop yau za ta bani dama. Plus nake ba batun na dama. Kai dama na samu ina ta fama. Kai ma ka samu ka fara girma. Allah ya bani dole da dama. Gashi a yau kuma babu kamana. Nace babu kama kuma an gama mun gama muke gamawa. Lissafin kuma bai gogewa. Ruwan plus baya karewa. Kwarewan yanzu ake kaftawa. Har makiyan fa suna kokawa. Taron ai mu muke tarawa. Waka yanzu na fara ma. Wasu sun ce har na dena ma. Tun yabin nake kamar na san pizza. Arziki Allah ya bamu fako na kuzza. Haka za da ni a hip hop sai kai izza. Ku kawa da dambu wannan aiki ne na maza. Kuma sun dade suna jira su kai ni kasa. Suna ta fama fa har yanzu fa sun kasa. Da ma ku bari dan na riga da na nisa. In ne nisa kuma ban ji kira. Let's get ko wani kiɗa. Yeah, just a young guy. I'm back to the bunker. Let's go. Idan baba kai to ni bakar na ji ba na so a faɗi don ko hip hop rap ta jini. Allah ya kafa makiya su gani haters za ku gani. Yonga hip hop na yo ku gani kuma na yamma zanayi ne aibin waka ne dan baba. Bai kamata ce mun ware ba. Tushen mu guda ne ai uwa muke dai baba ma dai Hausawa ne babu duhun kai. Nanaye nawa aibi a hip hop ma nawa. Ban ga bambanci ba daga sako muke turawa. To babu fada a tsakaninmu. Hausawa ne asalinmu. Kar da mu aibata junanmu sosai mu mutunta junanmu. Shi mawaki ai na mawaki ne.